ake yi wa bauta har a kashe kai tun ba a je ba. Taka haddasa gaba tun farkon zuwan duniya, ita ke haɗa yaro da babba. Na duba gida ko daji bata kyale ko dabba ba, mai sanya ƙure soyayya ya ɗauko aiki babba. Binciko malamin addini duk batun so ba zai wuce so ba. A kowane sauyin launi darajarsa ba zai canza ba. A cikin ƙasa ko kuma tsauni so bai rasa na zama ba. Da na duba Hassan da Usaini so sila ba su kau da kama ba. Da za a ƙure soyayya da mu kan ma ba mu zo ba, sai dai a tsaya kan hanya ba za ka iso ba. Ba a sashi sahu na siyayya da anai mu ba ma samu ba, ko ka ka ta da laya ba za ta yi tasiri ba. Shi ake yi a yo maimai makiyinsa ba a samu ba. Da na duba jarumtar jarmai bai hana shi ya yo kuka ba. Shi ake sassakawa kalamai ga masoyi a yo tuba. Da na tambayi wasu masoya fassarar so ne ba su min ba. Dukkan mai yin soyayya bai faɗa maka inda take ba. Zancen ta muke kan hanya har yau duka ba mu iso ba. Ni ne ɗamara na shirya kan sanin so ban ga zama ba.